وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 29 ga watan 7 Rajab kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan 2 February kenan, miladiya shekara ta 2024. A karatunmu na Nailul Awtar min asrari muntakal akhbar fi ahadisi sayyidil akhyar da shekhin malamin nan Muhammad bin Ahmad Ash-Shawkani As-San'ani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka. Wannan darasi shine darasi na 37. A karatunmu da ya gabata, ko karatuttukanmu da suka gabata, kamar da kuka sani muna babubuka masu magana akan tsarki. To muna babi na 7 wanda ke magana game da sauƙi game da fitsarin abinda dabbar da ake cin namanta. Nan sauƙi, in ka ji sauƙi kenan akwai abin da aka kau da kai a kai. Wannan ya nuna kenan cewa ga asali fitsari a najasa ne, to amma dabbar da ake cin namanta sai aka yi rukhsa, aka yi sauƙi na cewa fitsarinta yana da yana da tsarki. Malik kawo mana hadisin Sayyidina Anas bin Malik wanda ke cewa wani ayari na mutum 7 suka zo suka musulunta wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai Madina ba ta yi musu daɗi ba, suka samu rashin lafiya. Ga wata riwaya aka ce a'a da rashin lafiya su suka zo, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su je can bayan gari inda raƙumma na sadaka da raƙumman shi annabi sallallahu alaihi wasallam suke, su yi amfani da nonon wa'annan raƙuman suna sha a matsayin abinci, sannan kuma su sha fitsarin wa'annan raƙuma a matsayin magani, da ikon Allah kuma Allah ya warkar da su. Mahallin shahid anan shine malamai suka samu cewa ashe fitsarin raƙumi da nassi abin nan yana da tsarki, saboda annabi ya ce su sha domin magani. Inda bai da tsarki, na farko dai annabi ya gaya mana a cikin wani hadisi cewa baya halatta a yi magani da najasa. Sannan na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce su wanke bakinsu ba in za su sallah. Mun gani wannan duka dalilai ne da wasu dalilai da malamai suka kawo na nuna cewa wannan abin da ake wannan fitsarin raƙumi wato yana da tsarki. Muka ji kuma da yawa daga cikin malamai waɗanda suka tafi akan cewa fitsarin abin da ake cin naman shi ba ma raƙumi ba, duk wata dabba da ake cin namanta tun daga raƙumin har saniya har akuya da bunsuru, tumaki kai kan da awaki da ƙananan dabbobi, duk wata dai dabba wadda ake ci shine formula, to fitsarinta yana da tsarki. Da nasi shine wannan hadisi akan raƙumma, ƙiyasi ga sauran dabbobi. Mun ji wannan shine a ra'ayin Imam Nakhai
da ra'ayin Zaidiyya da Imam al-Auza'i da Imam Zuhri da Malikiya da Imam Ahmad da Muhammad da Zafar ɗaliban Imamu abin nan Abu Hanifa da yawa daga cikin magabata salaf. To mun ji bayanansu wannan yana cikin hujjarsu, har wa yau cikin hujjarsu ta cewa abin da ake cin naman shi yana da tsarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ba da umarni ya ce ku yi sallah wajen da tumakai suke zama. Sai malamai suka fahimci a wajen tumakai ɗin nan fa suna fitsari suna kashi, amma annabi ya ce ku yi sallah, kuma bai ce ku aza wata tabarma ba wadda take a kariya daga wannan kashin da fitsarinsu. Sai aka fahimci dalilin shine na al'illa a nan shine cin namansu, da wasu dalilai da muka karanta karatunmu da ya gabata. Yau da ikon Allah za mu ci gaba da karatunmu. A yau za mu ji su kuma hujjoji na waɗanda suka tafi akan cewa dukkan fitsari da duk wata ƙazanta ta dabba, fitsari ne, kashi ne, da duk wani abu wanda zai fitowa wanda daga dabba wanda ake kira ƙazanta da kashi ko wani abin nan to najasa ne. Kun gane wannan? Don haka kenan da dabbar da ake tun daga ɗan adam, mun gane da dabbar da ake cin naman da wanda ba a cin naman ta, duka idan da aka ce fitsari ko kashi najasa ne. To za mu ji hujjojinsu. To a nan kuma idan kila kun ga inda ake da yake nuskha ita ta bambanta da taku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala yace wahtajjal qa'iluna bi najasati jami'il abwal wal azbali wa hum ash-shafi'iyyah wal hanafiyyah wa nasabahu fil fath ila al-jumhur. Wa rawahu ibn Hazm fil Muhalla an jama'atin min as-salaf بالحديث المتفق عليه أنه صلى الله عليه وسلم مر بقبرين فقال إنهما ليؤذبان وما يؤذبان في كبير أما أحدهما فكان لا يستتر عن البول. الحديث مالك وأن suka kawo hujja da zaman duk fitsari da wani kashi na gaba ɗaya generally najasa ne, su ne Shafi'awa. In ba ku manta ba, su Malikiya da Hanabila sun tafi akan abin da ake cin naman shi yana da tsarki ko sai suka bar saura. To su Shafi'awa da Hanafiya fitsari da kashi ko na wace dabba ne ko na kai generally da ɗan adam da kowane najasa ne. Amma kada ku manta cikin Hanafiya akwai ɗaliban Imam Abu Hanifa biyu da su su tai akan ra'ayin shi ba, suna tare da ra'ayin Malikiya da Hanabila, su ne Muhammad da Zafar ko yace wannan ra'ayin Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya nasabta wannan magana zuwa ga jumhur, ya ce wannan ita ce maganar jumhur. Jama'a, idan aka ce jumhur shine inda majoratin malamai suka tafi. Amma idan kuka kula, can an gaya muna Malikiya da Hanabila da Muhammad ɗalibin Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa da Zafar, haka ne, da Imam Zuhri da Imam Nakhai da yawa cikin wata ɗa'ifa cikin magabata, ko ba haka ba? To nan shi kuma aka ce muna waɗanda suka tai aka wannan su kuma Shafi'awa da kuma Ibn Hazm az-Zahiri, kun gane ko, Muhammad ibn Hazm da wasu kuma daga cikin su ma salaf. Ashe cikin magabata ba dukkan su ma sun kasu gida biyu, kun gane. Idan an ka ce magabata so ake nufi jama'a, na farko sahabbai, na biyu tabi'ai, na uku su ne tabi'ina, su ne salaf. In ka ji ana maganar salaf to su ake nufi, wannan ƙurunin salafal mufaddala su ne salaf. In ka ji wani ya ce shi salafi ne,
ba wai don yana tare da su ba, a'a shi yana akan fahimtar salafiya. Amma in aka ce salafiya ana nufin waɗannan ƙarnuka guda uku, ƙarnin sahabbai da tabi'ina da tabi'ina. To dalilin wanda suka tafi akan cewa najasa ne su waɗannan, cewa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi, sun ma ittifaqi ga fitar da shi wajen malaman su. Suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya sai ya wuce gaban wasu kaburruka guda biyu, sai annabi ya juya yake gaya masa habban shi, yace kun ga wannan kaburrukan guda biyu, yanzu haka ana yi musu azaba, kuma kada ku ɗauka wai wani babban abu ne kan tuna ana yi musu azaba, amma yana nufin za ku ɗauka kamar idan aka ce ana yi musu azaba ƙila sun kashe mutane ne, sun yi sun dai irin kaba'ira ɗin nan. Annabi ya ce ba wani dalili da yasa ake musu azaba ba babba ne a idonku. Na farkon su fa kana la yastatiru anil bauli, ruwaya uku ce, akwai ruwaya la yastatiru anil bauli, akwai ruwaya la yastanfiru, akwai ruwaya la yastabri'u, akwai ruwaya la yastanzihu. Hudu ko? Dukkan su kuma ingantattu ne, gaba ɗaya wannan ruwayan guda hudu dukkan su ingantattu ne, kuma duk ma'anar su guda. Aƙalla in ma baka ce ma'anar su guda, suna nearest in meaning ne. La yastatiru baya nisantar da kai ne abin nan daga fitsari, baya tsarkake kai ne da abin ga fitsari. La yastabri'u baya tsarkake kai shi daga fitsari. Na ɗayan su cikin waɗannan masu kaburukan nan guda biyu, na ɗaya in yayi fitsari bai tsarki, bai ɗauki fitsari komai ba, irin abin nan ne da arna ke cewa wa a ce ka yi fitsari ka zuba ruwa ya fito kuma ruwa ka koma kusa shi arna ya ɗauki fitsari da ruwa ne, to in duk ruwa ne sai ya ɗauka ya sha, ko ba haka ba. To kun ji wannan ko yace wannan hadisi, cikon hadisi annabi yace wa ammal akharu, na biyun shi kuma fa kana yamshi bin namima, annamimi ne, yana yawo da annamimanci, saboda wannan ake musu azaba a cikin kabari. Me mahallin shahid ɗinmu da mahallin shahid na Shafi'iyya da Hanafiya da sauran wanda suke da ra'ayinsu shine in har fitsari yana da tsarki. Kun gane a nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yastatiru anil bauli, baya tsarkaka daga fitsari. Qalu malaman da suka ce ya ummu, wannan magana ta annabi tana haɗewa. Annabi bai ce fitsarin shi ba, bai ce fitsarin mutum ba. In an ka ce albauli yana ɗaukar fitsarin ɗan adam, yana iya ɗaukar na shanu, yana iya ɗaukar kai kan fitsari. Kun gane? Muna da wata ƙa'ida a usulul fiqh, adamul istifsali, rashin idan aka faɗi magana ba tare da an togace ba aka ba ta am ɗin. Kun gane ko? Ya dullu ala umumil maqali. To don haka nan tunda annabi bai yi specifying bai ce fitsari, ya nuna cewa kowane fitsari. Kun ji hujjar su ta farko? Hujjar su ta biyu, qalu ya ummu jinsil baul, duk fitsari, walam yakhussu bi baul al-insan, annabi bai ce fitsarin dan adam ba. Don haka wala akhraja, annabi bai fitar ba anhu daggare shi baulul ma'kul, bai ce fitsarin abin da ake ci ba. Wa hadhal hadisu gayatu ma tamassaku bihi, wannan shine aje a dawo, shine babban hadisi, babban hujja da suka riko da ita. Ina sun ka faɗi mahallin shahid na ɗai, kun gane cewa annabi ya ce na ɗayansu ana mai azaba saboda bai tsarki ga fitsari, kuma annabi bai bambanta ba. Kun gane? To ya nuna kenan kowane fitsari yana yiwa yana kiyo, idan saniya ta mishi fitsari bai tsarki, dan yi abin nan, don haka sai a bar shi akan umum, sai mun samu dalilin da ya nuna cewa ba fitsarin kaza ake nihi. Kun ga hujjar nan in ka dube ta akan haka,
zaka iya cewa tana da ƙarfi ko, amma mu tafi. Malai ce wa ujiba anhu, abinda za a karɓa ansa wannan magana tasu ta wannan hadisi, bi annal murada baulal insani lima fi sahih al-bukhari bi lafzi kana la yastatiru min baulihi. kun gane qala al-bukhari wa lam yadhkur suwa baulin nasi فالتعريف في البول للأحد. قال ابن بطال أراد البخاري أن المراد بقوله كان لا يستتر من البول بول الإنسان لا بول سائر الحيوان فلا يكون فيه حجة لمن حمله على العموم في بول جميع الحيوان. sai su sauran waɗanda suka tafi akan cewa a'a banda fitsarin abin da ake cin naman shi, suka ce saboda ya zo a cikin sahihul bukhari har wa yau, banda wancan hadisi wanda kuka muttafaqu alai, ya zo a cikin sahihul bukhari da wani lafazi, wannan mutumin baya yin tsarki da min baulihi daga me fitsarin shi. Yanzu an samu muhassis ko ba a samu ba, an samu wanda ya togace ko ba a samu ba, don haka wannan ruwaya ta fassara waccan. Don haka ku in kun ce general bauli, to ga wata riwaya wadda ta ce fitsarin shi aka ce ba fitsarin sauran dabbobi ba. Kun ji hujja ko? Kuma Imamul Bukhari wadda malamai suka ce shine mazhaba Imamul Bukhari, wacce mazhaba ta cewa banda fitsarin abin da ake cin naman shi, yace walam yazkur siwa baulin nas, annabi bai ambaci wani fitsari ba in ba fitsarin mutane ba kawai. Har yau su waɗancan sai suka kama cewa duk inda ka gani alif da lamu li tagriqil jinsi wa ta'rif, idan aka ce wal asr innal insana lafi khusr, kun ga alif da lamu din nan li tagriqil jins, duk dan adam yana nufin general dan adam. Wannan alif da lamu malaman nahwu suna ce mata li tagriqil jins, duk wani dan adam yana ciki. Innal insana lafi khusr, ba a ce dan adam din Najeriya ko ne, a kowa, sai Allah ya dawo ya togace yace illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To su ma anan sai suka ce sannan ruwayan nan ta cewa la yastatiru min al bauli tana nuna fitsari generally. Kun gane, kun ga hujja biyu suka hitar nan ko, an karɓa hujja ta ɗaya ko. To wannan Ibn al-Battal, ɗaya daga cikin malaman da suka yi sharhin Sahih al-Bukhari, waɗanda magabata ne ma da shi Imam Ibn Hajar al-Asqalani, yana yawan kotin ɗin magana su shi Ibn Battal. Yace Imam al-Bukhari ya ce abinda ake nihi bayyin tsarki daga fitsari, fitsarin ɗan adam ake nihi, ba dukka fitsarin sauran dabbobi ba. Don haka wannan ba hujja ce da za su kawo hujja a kanta ba. Waɗanda suka ɗauke shi alal umumi fi jami'il haiwan, dukkan dabbobi da ɗan adam, ko ɗan adam ai dabba ce ko, haiwan ne ko, natiq dabba ce ko, wa ma min dabbatin illa ala Allah, wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. To waka annahu arada ar-radd ala al-Khattabi, kamar shi Ibn Battal yana son shi wa Imamul Khattabi raddi, saboda Imamul Khattabi ra'ayin shi haisu qala fihi dalilun ala najasatil abwali kullaha. Imamul Khattabi yace wannan hadisi dalili ne karara wanda ke nuna najasa ta dukkan bauli. To don haka akan wannan magana muna iya fahimta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa'annan mutane kaburukan guda biyu masu su ana yi musu azaba, ɗaya daga cikinsu dalilin da yasa ake mashi azaba shine baya tsarkaka daga fitsari. Fitsarin da Annabi ya ce yana nufin fitsarin ɗan adam, saboda a wata riwaya ta Imamul Bukhari an samu cewa baulihi aka faɗi damiri, sai damirin nan yayi qualifying ɗin shi albaul. Kun gane ko yayi qualifying ɗin yarjo ila shi mutumin wanda ya fitsarin, don haka fitsarin ɗan adam ake nufi. Mun fahimci wannan? To jama'a, me ra'ayinku?
ana ga wannan bayanai ne ko mun yadda da duka abin da ake magana nan fitsarin ɗan adam ko don haka yanzu da nassi ingantacce fitsarin ɗan adam najasa ne haka ne babu hujja akan sauran yanzu fitsarin abin da ba a cin nama sauran dabbobi generally to yanzu sai mu je mu ga su kuma sauran dabbobi ina aka samu hujja akan su qala fil fath imamu ibn hajar al-asqalani ya ambata a cikin fathul bari yace wa mahsalur raddi anna al-umuma fi riwayati min al-bawl urida bihi al-khusus li qawlihi min bawlihi wal aw al-alif wal lam yadullu badal min adh-dhamiri intaha imam ibn hajar yace hujja biyu da ake cewa sun samu a nan ta istighraqul jins da kuma cewa al-bawl yace annabi an khassase ta an samu khusus shine da wancan hadisi kamar da muka ambata wannan intaha magana shi ta kare wa zahir taharatul abwali wal azbal min kulli al hayawan yu'kal lahmuhu tamassukan bil asli wastishaban lil bara' al asliyah wan najasa hukmun shar'iyyun naqilun an al hukm alladhi yaqtadihi al aslu wal bara' fala yaqbalu qawlu mudda'iha illa bi dalilin yasluhu lin naqli anha ولم نجد للقائلين بالنجاسة دليلا كذلك. جماعة ku kula da wannan wato fiqh yana da daɗi kuma daɗin fiqh har da sauran al'amuran ka na yau da kullum kana iya buga shi. Mala yace Imam Ibn Hajar ko kuma Imam Shaukani yake cewa yadda bayyanannen magana take shine tsarkin dukkan tsarki da najasa shine kashi na dukkan dabbobin da ake cin namansu dukkan dabbobin da ake cin namansu na farko tamassukan bil asli dan riko ga asali wastishaban bil bara al asliya da riko da status quo jama'a kun san status quo ko yadda al'amari yake tun kafin komi akwai yanzu komi yana da abin da ake cewa status quo kafin kowane hukunci ya tashi wannan shine status quo shine albara al-asliya yanzu jama'a ga asali a status quo ga asali yanzu mu ba mu yi sallah ba in ka ce kayi sallah the onus of proving kayi sallah yana on kai ka tabbatar mana kayi sallah haka ne ko ba haka ba ga asali dan adam yana da tsarki rashin tsarki din shine abin da zai zo daga baya kila kun gane abin da nake nufi abin da ba shine default ba muna amfani da wannan akwai abin da ake cewa default wanda shine asali to duk wanda ba default ba shine abin da daga baya ya faru yanzu wayan nan ko duk irin abubuwa na operation yanzu waya tana default nata kila default ɗinta ga asali ba a yi saving ɗin sunan kowa ba in ka gani suna a cikinta an yi saving a contact to ba shine asali ba shine default ba kun gane to shine ko ga shari'a akwai abin da ake ce ma status quo ga status quo shine dukkan fitsari yana da tsarki idan aka ce fitsari bai da tsarki nassi za mu samu wanda bai da tsarki yanzu duk fitsarin duniya har na ɗan adam yana da tsarki dalilin da yasa muka ce fitsarin ɗan adam baya da tsarki ɗaya daga cikin dalilai wannan hadisi na masu kabari biyu dalili na biyu mun karanta hadisai da dama can baya cewa an wa annabi fitsari ga yadda yi ko yaro ya mishi fitsari haka ne to yanzu an fitar da fitsarin ɗan adam mun ji najasa ne yanzu saura fitsarin me dabbobi yace to sai mu yi riko da status quo yadda asali yake sai mun samu hujja hujja kun san jama'a akwai abubuwan da baka bukata da fiqhu baka bukatar hujja gare su za ka yi riko da albara al-asliya yanzu misali
mangwaro, ka zo kana shan mangwaro, in wani yake ma sai ka ba shi dalili na dalilin da yasa inda annabi ya ce a sha mangwaro, sai ka ce a'a, al'aslu shan mangwaro halat ne, fakulu washrabu. Kai da kace ba halal ne ba, kai za ka tabbatar min ba halal ne ba. Ga asali ciniki da cinikayya halat ne, shine status quo. Duk wanda ya ce ciniki wannan ciniki bai halatta ba, shi zai kafa hujja. Wa ahallallahu bai'a, duk ciniki da ka sani duniya halat ne. Duk wanda ya ce wannan bai halatta ba, shi zai kawo hujja, ba kai za ka kawo hujja ba. Kun gane? Yanzu cinikin online business halat ne, mina ne business halat ne. In kai kace online business ba halat ne ba, da ni da nace halat ne, da kai da kace ba halat ne ba, wani ne the honest of proving otherwise, wani ne yake akan shi? Wanda ce ni? To in ka san wannan ka'ida sai ka hutar da kanka. Amma ga ibada ita kuma tauƙifiya ce, ita kuma ibada ga asali babu wani abu da Allah ya sanya na ibada. Duk abin da kace Allah ya saka sai ka kawo hujja. Kun gane? Don haka yanzu sallah ɗin nan da muke yi ga asali babu ta, sai da Allah ya ce a yi me? A yi ta. Ga asali babu azumi, sai da aka samu hujja yin me? To yanzu idan wani ya zo ya kawo wani nau'i na ibada, shin da wanda ya kawo wannan nau'i na ibada da wanda ya ce a'a ba ta halatta ba, diprubin tabbatar da halacci ko rashin halacci yana akan wa? To in ka san wannan ƙa'ida ta shari'a ka huta. Me status quo? To shine ne yake ce mana da asali waɗannan sai mu riko da istishabul bara'a. Wannan ana kawo hujja da shi da yawa wajen wurare. Yanzu akwai lokacin da ina ganin ko magi ne ko kafin sabo ne, aka zo suna cewa ai bai halatta ba da mi. Malamai da suka zauna sai suka ce to sai mu riko da albara al-asliya, cewa magin ne yana da tsarki, sai in ya tabbata gare mu rashin tsarkin shi sannan mu haranta shi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka abubuwa suke, sai ka fahimci me ya asali. In ka gane asali babu bukatar ka dole sai ka ga qala Allahu qala Rasulullahi. Kun gane ko? Asali sai ka ɗauki abin nan. Ga asali matan duniya gaba ɗaya haramun ne gare ka. wallazina hum li furujihim hafizuna, babu duk matan duniya sai Allah ya ce mi hujja illa ala azwajihim aw ma malakat, shine hujjat. Kun gane? To nan malaci sai mu riko da status quo istisab lil bara al asliya, wan najasatu hukumin shar'i. Najasa hukunci ne na shari'a wanda naqila an al hukm alladhi yaqtadihi al asl wal bara'a, fala yaqbalu qawlu mudda'ihi illa bi dalilin yasluhu lin naqli anha. Don haka duk wanda ya ce muna kaza najasa ne, ba mu ɗauka kilimin ɗin shi sai ya kawo mana hujja. Kun gane? Kamar da an ka kawo mana hujja fitsari najasa ne, kamar da ka san sallah babu sallah, duk wanda ya ce akwai sallah sai ya kawo mana abin nan. Kun gane ko jama'a ko? Haka ne? Muna cikin hanyar za mu zo nan muna magana da yara, ɗazu da safe da ƙyar muka je karatun asuba a live camp. Yanzu da za mu taso sai da muka yi wani shatale-tale muka yi zagaye, to muna magana da yare cikin mota akan maulidi, sai na jefa musu tambaya, shin maulidi birthday, ce kun san dai maulidi birthday ne? Suka ce yace birthday halal ne ko ba halal ne? Suka ce haramun ne. Yace saboda me? Ta annabi bai ba. Masha Allah. Kun gane? To su kuma sai suka tambaye ni, yanzu gift ɗin da za a bada ya halatta kai ma kai abokinka in yayi ka bashi gift, ko in yayi ya baka gift ɗin abin nan ba zai ɗinka shiga ka gaba? Kun gane? Saboda
ba yanzu mun yarda da cewa duk ibada sai ka ibada Allah shi ke sanya ibada ko kuma shi ke cewa ga hujja ko sai mu tambaye in ka ce maulidi halal ne sai mu ce ibada ne ko al'ada zai ce ibada ne don yana neman lada. Yanzu wanda suka fito daga garuruwa daban-daban ai kun ga su in ma suka koma za a kama ta ce Allah ya karba ko to ibada ce kenan. To tunda ibada ce sai a kawo hujjayinta shine kun gane. To in ka san wannan kai da kace mauludi bai halatta ba ga ka'ida babu ruwan kama da hujja, ba ma sai ka halatta ka baka bukatar hujja. Me hujja ka sai ka ce maulidi kun ce ibada ne. In ibada ne, ibada tana bukatar nassi ko daga Qur'ani ko daga sunna ko daga magabata shine kawai. Kun gane ma'ana? To in ka gane waɗannan abubuwa me asali? Yanzu asali Malam Umar tufafi ga asali halal ne, amma yanzu me hujja ka ta sa wannan hula wadda ban zaton wannan hula annabi ya sata? Me hujja? Saboda al'aslu tufafi halal ne, sai abinda musulunci ya ce banda kaza an ka ce banda kayan mata, banda abin da ke bayyana tsiraici. To amma apart from wannan in za ka je ka sa atamfa ba ka buƙatar nassi na cewa an samu cikin magabata wani ya sa atamfa. In ka sa atamfa ne cewa sai ka kawo hujja, in ba haka ba ka cire ta. Nace al'aslu in sa atamfa. Mun gane ko? Mun gane wannan. To don haka tunda mun yadda wannan cewa abu najasa ne hukunci ne na shari'a, to shi kuma hukunci na shari'a malai ce yana buƙatar dalili. Don haka ku kawo mana dalili na cewa waɗannan ba su halatta ba. Malai ce wa lam najid lil qa'ilina bin najasati dalilan, ba mu samu wanda suke cewa waɗannan dabbobin abin nan najasa fitsarin su dalili ne ba, na ɗan adam kawai aka cire. Kun gane? Shi muka samu dalili. Yanzu saura suna nan akan me halaccin su. Wa gayatu ma ja'u bihi hadisu sahibul qabri wa huwa ma kaunihi muradun bihi al-khususi kama salafa umumun dhanni dilala la yanhadu ala mu'aradati tilka al-adilla al-mu'tabba bima salafa. Mun faɗi cewa babban abin da suke kawo hujja shine wanda hadisul qabraini. To duk da cewa sun ce wai am ne, amma wannan umumu zanniyul umum ne, ba haka yake ba, an keɓance shi. Kun gane ko? Don haka wannan ba hujja ba ce, saboda akwai wasu dalilai da suka fi ƙarfin nasu. Wa qad tawwala ibn hazm az-zahiri fil muhalla. Ibn hazm ya tsawaita magana. Ka san ibn hazm in dai ana magana game da hujja, Allah ya ba shi kaifin basira da tunani. In baka da dogon ilimi a ra'ayin ibn hazm, in sai azaka kan ra'ayin shi zaka hau. Don haka malamai suka ce magana ibn abin nan, kun san yanzu akwai wasu littattafai wanda ake cewa su ne ummahatul kutub. Duk wanda ya karanta su, kun gane, Izzuddin bin Abdussalam yake cewa littafi biyu, wani ne Izzuddin bin Abdussalam sarkin malamai, sultanul ulama, wannan malamin nan da ya san maqasidish shari'a, ko Sheikh Usman ibn Fodi yana kan hujja da shi. Yace bai natsu ba ya riƙa ba da fatawa sai da ya samu littafi biyu, littafin al-muhalla bil athar na ibn hazm da kuma at-tamhid na ibn abdul bar. Da Imam Zahabi ya zo wajen magana akan wannan littafin, yace lallai duk wanda wannan magana shi gaskiya ce, yace sannan akwai littafai biyu da zai ƙara, waɗanda duk wanda ya haɗa da waɗancan guda biyu ya haɗa da wannan guda biyu, littafi nawa? 4. Ya zama kuma Allah ya bashi kaifin basira, yana da basira, to lalle malami ne tsintsa. Duk wanda ya karanta su kuma yana da basira ya karanta su, malami ne tsintsa. Kuma malaman duniya sun wafaƙa ma abin da Imam Zahabi akan wannan. Yace na biyu shine Al-Mughni ibn Qudama. Na 3. Na 4, mun gane ko? Wato wacce muka ce wanda yace
al-muhalla da wani at-tamhid. Shi kuma yace nan shine at-tamhid abinda al-mughni libn qudama sai as-sunanul kubra na Imam al-Baihaqi. waɗannan littafai in mutum ya iya karanta su ya fahimce su ya zama malami. Wannan su ake cewa ummahatul kutub, duk wani a ilimi da ka sani to a cikin waɗannan guda hudu din malamai suke ba da shawara in za ka karanta wanda ya kamata ya zama ƙarshe shine al-muhalla, dan ya zan ko da kake karanta al-muhalla da iliminka. In ba haka ba ka fara da al-muhalla harshenka zai saba da kaushi, in mutum ya saba ma in ka kafa mishi raddi. Don shi Ibn Hazm babu sauƙi. Na farko ɗan sarauta ne, duk da cewa na abin nan, sannan sarautar duk da haka bata ɗauki abin nan nashi ba, an bashi ma sarauta yace baya yi. Sannan na biyu ga kuɗi, na uku ga kaifin basira. Kun san duk wanda mai yake dan baiwa zaka gani wani lokaci kamar ina magana Ibn Hazm za ka ga kamar lokacin suna ganin ra'ayikan mutane da yawa sai kaga ya wautar da ra'ayinka. To Ibn Hazm yana da kaifin kwakwalwa da basira. Kun gane? Sannan na hudu Ibn Hazm mafi yawa bai yi karatu wajen malamai abin nan ba. Malamai suka ce da yawa karatuttukan shi nazari ne da harda. Dan shi ne dan koda kana da ilimi dole sai ka zauna gaban malami da kake shi kake koyon tarbiyya da mi da sauransu. To mahallin shahid anan cikin waɗannan littattafai guda hudu malamai suka ce in za ka karanta al-muhalla bil athar na Ibn Hazm az-Zahiri ya zama shine na ƙarshe. Kun gane, don bakin ka kada shi saba da irin raddi, kaifin raddi da duk wanda ya biyo in ya saba mu hujja ka zaka mai kace-kace. Kun gane, to shi Ibn Hazm mala yace nan Imam Shawkani yace ya tsawaita magana, amma dai duka al-kalamu ala hadhihi al-mas'ala fi ma lam najidhu li ghayrihi lakinnahu lam yadir bahsu ala ghayrihi hadisin sahibul qabr. Imam Shawkani duk karatun da yake yi akan wannan matsala ce bai samu wanda ya yi magana mai ƙarfi ba mai tsawo wadda ta yi kusan ta gamsar irin ta Imam Ibn Hazm, amma dai duka a je a dawo akan wannan hadisi ne yake ta bayani. Wani hadisin wanda aka wa azaba cikin kabari saboda bai abin nan bai tsarki. Kuma dukkan wannan hadisi dai a je a dawo duk magana duk turancin da aka yi da bayanin da aka yi, wannan hadisi bai nuna, babu hujja ƙarar ta cewa fitsari gaba ɗaya. Mun samu riwayar da ta ce fitsarin shi mutumin, don haka fitsarin ɗan adam ake nufi. Kun gane wannan bayanin jama'a ko? To, mun kuma ga bayani kuma lokaci yayi. Satin da ya gabata ko karatunmu da ya gabata mun tsawaita, mun ce ba za mu sake tsawaita. Bari mu dan karanta maktayi sai mu tsanin. Malam ce fa in qulta in idza kana al-hukm bi taharati bawl ma yu'kalu lahmihi wa zabalihi lima taqaddama hatta yarda dalilin fa mad dalil ala najasati bawl ghairi ma'qulin wa zabalihi ala al-umum. Ta jama'a ku fahimci wannan fiqhu. Yanzu mu muka ce nan ga asali fitsarin duk duniya tsarki gare shi ko? Sai da muka samu hadisai waɗanda sun ce muna hitsarin ɗan adam bai da tsarki. Yanzu mun rage hitsarin sauran dabbobi da wadda ake cin namanta da wadda ba ake cin namanta. To nan da kun malam ce da kakkawa hujja na cewa fitsarin da dabbar da ake cin namanta halal ne, to ina ka samu hujja ta fitar da shi kuma abin da ba a cin naman shi, tunda ko shi sai ka samu hujja. To wannan shine assignment din da malam ya bamu. Insha Allah wani sati in Allah ya kai mu za mu ci wannan hujja. Kun gane? Dan haka komi da hujja ake yin shi kuma da karatu abin nan. Wannan karatu in kuka bi shi kakuri, wanda littafin da kuke gani na Nailul Awtar jama'a. Ko da ina sauraron wani babban malami dan Saudiya ne.
wato bambancin wannan littafin da sauran littafan magabata, yanzu kun ga akwai al-majmu' na Imam Nawawi, akwai su littafin abin nan al-mughni na Ibn Qudama da sauran littafai na fiqhul muqaran, fiqhul am. To shi duk da cewa lalle wa'ancan sun yi zama gangarangam sun wuce shi gefen ta'sil, amma shi kuma inda wannan littafi yake da miza, yake da bambanci, shi kuma ya yi ittila'i a dukkan waɗannan littafan, zai kawo hujjojinsu, ya yi munakasha su, ya yi mudarasa su, sannan ba tare da ƙaidi ba. Shi Imamu Shaukani da Ibn Amir abin as-San'ani, Imamu San'ani wanda ya yi Subul Salam, wato suna da horiya, ‘yanci, freedom na ko da mazhabar su ce da suke ta saba ma hujja, su ba su jin wani abu za su ka saba mata. Kun sa akwai wanda mai ilimi ne, amma duk idan aka je aka dawo sai ya yi ƙoƙari ya kare mazhabar shi. To amma banda Imamu Shaukani, ya duru ma'ad dalil, duk inda dalili ya nuna mashi na yake. Akwai kuskure na ɗan adam, kowa ya kullu ibn adam khata wa khairul khata'in tawwabun. To wannan shine miza wannan littafi. Sannan har yau cikin miza na wannan littafi yana koya ma kwakwalwarka ta bude. Kun gane ko magana kake da mutum kana iya assumption na abin da ma zai faɗa ma. Don haka ko magana kuke kayan maka abin da zaka ce, in ni gaya mai kaza abin da zai ce min kaza, kafin ka je wajen shi kana da ansa 10 da zaka bashi. In yace kaza ga ansa da zan bashi, in yace kaza ga ansa da zan, sannan zan tura shi ya ce kaza domin in bashi ansa kaza. Kun gane ko? Allah ya sa mu dace. To ina ganin ya kamata mu dakata. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sai Allah ya kai mu karatu na gaba.